لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد نزلتم أهلا وحللتم سهلا ونزلتم بيننا كما تنزل قطرات الندى على الزهرة الظمأ، فمرحبا بلقائكم. فأهلا وسهلا والسلام عليكم وتحية مني تزف إليكم أحبابنا. ما أجمل الدنيا بكم، لا تفجوا الدنيا وفيها أنتم. فأهديكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل على الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحار لجعلها ملحا عجاجا عذبا فراتا سلسبيلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa musulmi barkamu da wannan rana mai albarka, wanda da farko ina roƙo Allah subhanahu ta'ala yadda ya tara mu wannan waje mai albarka, Allah ubangiji ya tara mu gidan rahma shi, wato gidan aljanna. Kuma wayanda suka zo ga baki daya ina muna barka da zuwa. Yadda muka zo nan kuma ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya ne. Sannan kuma kamar yadda muke gani, mun zo ne saboda taya 'yan uwanmu farin ciki wayanda suka sauke alkur'ani mai girma. Allah ubangiji da mu da su ga baki daya, Allah ka ba mu albarka alkur'ani, kuma Allah ka samu ƙarasa rayuwarmu ga baki daya cikin alkur'ani. Jama'a musulmi, ba wani dogon bayani zan yi ba, illa dai abinda zan faɗa, tunda duk lokaci in haduwa irin wannan ta sada mu da jama'a, to ina yawan dan tabawa ga irin wayannan abubuwa. Su wayanda suka haddace alkur'ani, suka sauke alkur'ani, dole nasiha ta zuwa gare ku shine sauke alkur'ani ko haddace alkur'ani ko iya karanta alkur'ani da rera shi da sani hukuncen shi, ba shi ba kadai ne abin bukata. Bayan alkur'anin nan yanzu akwai jan aiki da yake jiran ku, shine ya zamanto sanin duk wasu hukunce na alkur'ani ta fannin karatun shi. Kada ku zo yau da zarar an ba ku shahada shikenan malama ba ta sake ganin ku, shikenan kun gama da malama. Ba shi bane, a ci gaba da karatu. Zaman ku cikin makaranta a matsayin akwai mahaddata ciki yana daga cikin abubuwan da zai kara ma makaranta haiba, zai ƙara makarantar ɗaukaka. Yanzu misali kusan mutum 80 an ɗauki shahada an baku, shi kenan kun bar makaranta, kun ga babu wani ci gaba. Yana da kyau ku kuma karatun nan da kuka samu na alƙur'ani, ba shakka yanzu in aka dawo za a samu baƙi daga cikin ɗalibai da yawa daga cikin ku su yi ƙoƙari su ma su sanar da su koyar da waɗanda ba su iya ɗin ba. Kenan khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To sa'an nan kuma abu na ƙarshe wanda nake so ku kiyaye shi alƙur'ani, wani yake cewa alƙur'anu bahrun la sahila la. Shi alƙur'ani da kake gani wani teku ne, wanda tekunan ba ta da wani iyaka ka ce gashi ka ƙarshen ta, ba zai taɓa yiwa ba. To kenan ka yi ƙoƙari duk wani abu da kika sani na lokutan ki wanda kike ba ma alƙur'ani a da, to yanzu ki ƙara ninkawa. Shi yanzu wani matsayi ne da kuka samu, wanda kuma ku yi ƙoƙari kuma ku ƙara samu wasu daga sama. Saboda hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana cewa makaranci alƙur'ani iqra warattil wartaqi kama kunta turattil fid dunya. Kidan ka karanta alƙur'ani ka rera shi, sannan kuma za ka samu, wato kamar yadda kasa aljanna mataki ne, to haka kuma su ma makaranta alkur'ani daidai iya gwargwadon karatunka na alkur'ani shine matsayin aljanna da za ka samu. Allah ubangiji ya bamu aljanna ta sama ga baki daya. To sannan kuma mu yi kokari, shi alkur'ani kamar yadda na faɗi, yanzu an samu ci gaba kwarai da gaske. Yanzu kun sauke alkur'ani da riwaya ta Hafs. In son samu ne a samu kuma alƙur'anin nan a same shi da kuma riwaya ta Warsh. Wannan yana daga ciki abubuwan da za su ƙara taimakawa
a ƙara samun ci gaba. To sannan kuma tare da miƙa godiyata ga waɗanda suka taimaka cikin gudanar da wannan aiki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.